Mun gane. To a rayuwar nan sai da canji. Mun gane. To a rayuwar nan sai da canji. Ya mun gane. Ya. Ga wajen bokan macen boki can yawa. Yawa kana ji ustaz? Ina jin kai wato ainihin aboki. Yawa idan mun je wajen bokan nan. Kar ka nuna mai wani sha'ani na ustazai ka gane ka san sha'ani na boka. Ok su ba sa so irin namu kenan. Yawa kawai a shiga da durin kwa ka gane ai. Wato ai uzu billahi mu ba ma zagi. Ka ji ai. Amma dai ka kula akwai aljanu. Aljanu anya kuna je gurin nan kana so na kuɗi zaka kai da zaka je haji. To kuɗin fa muke so gaskiya. Kai da zaka je Saudi Arabia. So dake in haɗu da wannan shak din malamin nan wanda ake ce masa Shak Tijjani. Shak Tijjani kwarai fa so. Har Pakistan sai ka gani. Kwarai ma insha Allah za mu ga Pakistan a ci wallahi da mai. Zaka ga Pakistan. Assalamu alaikum. Kai! Ku koma ku shigo da langa. Ku yi baya. Koma ku shigo da langa. Ku shigo da langa. Ya isa. Durin uwarka boka. Ya yi kyau. Allah ya tattaro guguwa da bala'i ya sauke ma boka. Ya yi kyau. Daidai kenan. Dan yabe shi mana na Inuwa za ta tabbata a gare ka. Ka danna mai ruwan ashariya. Allah shi mai albarka. Kai! Tsinuwa ta tabbata a gare ka. Kai, maza, kar ka taba mai hula. Kar ka taba mai. Subhanallah. Kai, ba na sa irin wannan. Kula. Za ka ban nan. Ba abin da za su ma. Ba abin da za su ma. Maza. Kai. Bar gwarin. Me kuke da bukata? Wato boka yi mai bayani mana ustaz, yi mai bayani. Me kake da bukata? Wato ainihin ni dai talaka ne ina buƙatar kuɗi ne da mai. Kana bukatar kuɗi? Kuɗi muke buƙata. Kamar nawa kake nema? Wato ainihin tiriliyan 7 nake buƙata. A gidan uwarka za a samu wannan kuɗaɗen? Kai baka ba shawara ba mun kawo shi? Ai ka san boka ko duniya mutum yake son ya zo wajen ka zai samu. Tiriliyan 7? Kware. Wani aljani ne je kawo su? Canza magana. To dai duk abin da ya samu kamar ko miliyan 5 ce wato ainihin a bayani ina so in ɗan yi jajari da shi. Bari yi tunani. Kai, wai me yake yi haka? Yana kiran aljanin yake kira. Wato ainihin aljani ba dai jini na yake so ya shanye ba dai ko? A'a ba zai sha jinin mu ba. Yana da su da yawa a nan. Okay, yana da. Kwantar da hankalinka ka kamanta alƙawarin mu ba. Ka ce za ka ba miliyan 7 a ciki. Ba ka da matsala za ka sami miliyan 7 inda na sami miliyan 30 din nan. Yawwa kai ya naga ana motsi a can. Makwat. Ibritu. Zubo su. Kai dakata. Kar ka tsorata. Kar ka sake ka tsorata. Masha Allah, ba zan tsorata ba ranka ya daɗe. Kar ka tsorata. Tsinuwa ta tabbata a gare ka boka. Godiya nake. Tsinuwa ta tabbata a gare ka boka. Stars. Dakata. Akwai sharaɗi akan kuɗaɗen nan. To wani irin sharaɗi ne ranka ya daɗe? Sharaɗi na farko. To masha Allah ina. Kada ka sake ka yi sadaka. A ba za a yi sadaka ba. Kakka gutsarawa wanda ka san rabo zai yi da su. Ok, to ba matsala. Ka yi iskanci ka yi bura uba. Kwana a club a shakata. Ka sai mota ka kaɗa yaro ya mutu. Wannan alƙawari ne boka. Amma idan ka kuskura kai sadaka da su. Sai ka faka tsiyacewa. A'udhu billahi. Sharaɗi na ƙarshe. Mutum biyu ba sa zuwa su koma da kuɗi na. Ku aje ɗaya ku tafi da 2. Kai Ustaz! Na'am masha Allah. Ɗauki kuɗin nan ka tafi da su tunda kai ne mabuƙaci. To masha Allah. Wannan kuma gaban mana shi anan zamu sha jini. Wallahi ba za a sha jini na ba. Alkur'an ba za a sha. Ƙarya kake. Kai! Ha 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 ha!